kaga gware tun da gani ga yallaɓai kaga shi al'umma za su karɓi shaidarsa saboda haka ko ba haka bane ba shi an yarda da tsarkinsa ana ɗauka ne waka kai ne kai kuma mutane da yawa fan sai su rika bi na suna ce min wai Umar M Sharif to yanzu ga hanya mafi sauki da jama'a za su fahimci abin da yake faruwa waka za mu kira sabuwa to ka gane wannan waya ce ba dole sai sabuwa ba a sabuwa ake za a iya ɗaukan wacce na fi so a'a nan ne za a gane fasaha da basirar da kake da to mu ji taka fara to mu ji taka wake mana waya ni sai wake gilashi ai kwatance ba wa gida ka Atis kai haka Atis ka buga mu kai haka da fara yana gurin kai ce zan miki dukkanin zance kare da ki damu mai sona sarina ka san dai waka mutane sai su ringa cewa kai ne kai don lokacin kuma idan kai waka sai a ga saboda ni murya ta ai double ce ai ka gane ka san kai mutane ba san kai ne Abdul Dipo ba gaskiya sai su ringa dauka kai ne Umar M Sharif to ni ne Umar M Sharif wannan shine Abdul Dipo kamar yanzu yanda za muke so ka kirkiran musu sabuwar waka yanzu a take domin su tabbatar da baiwa da basirar da Allah ya maka kai yanzu ba sai Allah ba abin da zan iya yanzu sai an ji ashe za mu ga juna ashe za mu ga juna da ke mafarki ya zamo zahiri ashe za mu ga juna da kai mafarki ya zamo zahiri soyayya maka faro ni da ke kamar wasa min ne sabo da ke kullum buri na in yi arba da ke ashe samu gana da ni da ke duba yau gani nan gau da ke na rasa ya zanayi mu ga juna masoyiya ta abar yabona ashe in mun ga juna ganin ka zai zamo mini da dama na nuna ma kauna tun a baya kullum ina jiran in ganka hanya domin ina zaton kana da kunya ashe kana shirin ka sani jinya dai haka ne dan ya zama izna akan kuma ta ya zama nasiha da ke sanarwa ina ta miki karya muna ta chatin game da Facebook komai a nan wurin kawai na shirya kullum na hau sai na ganki fes ga murmushi ga zaki na murya sai na zaton gidan kuna da galmi har sutura kikan sauko a baya ga motoci da kin yi selfie ga falo an cika da kaya shi yasa nake ta shirya target in yi kuɗi rayuwa ta sauya da zuciya daya nake haka ne dan ya zama izina akan kuma ta ya zama nasiha da ke sanarwa ina ta miki kariya muna ta chatin gani da Facebook komai a nan wurin kawai na shirya kullum na hau sai na ganki fes ga murmushi ga zaki na murya sai na zaton gidan kuna da galmi har sutura kikan sauko a baya ga motoci da kin yi selfie ga falo an cika da kaya shi yasa nake ta shirya target in yi kuɗi rayuwa ta sauya da zuciya daya nake kula ka na yi zaton ba ka juya baya a gida da zan taho ganin ka da yaya na haɗa da ƙarya na san suna can suna jira da ka bar da in je ni ka bani hanya ni mai bincike kina da ɗan uwa ma mai kaunar ki ba fadan kuɗi ba kaga gware tun da gani ga yallaɓai kaga shi al'umma za su karɓi shaidarsa saboda haka ko ba haka bane ba shi an yarda da tsarkinsa ana ɗauka ne waka kai ne kai kuma mutane da yawa fan sai su rika bi na suna ce min wai Umar M Sharif to yanzu ga hanya mafi sauki da jama'a za su fahimci abin da yake faruwa waka za mu kira sabuwa to ka gane wannan waya ce ba dole sai sabuwa ba a sabuwa ake za a iya ɗaukan wacce na fi so a'a nan ne za a gane
fasaha da basirar da kake da To mu ji taka. fara tun Mu ji taka. wake mana waya ni sai in wake gilashi. ai kwatance bayan wa ba gida ka ba Atis kai haka Atis ka buga su kai haka kamar yana wurin kai ce zan miki dukkanin zance kare da ki damu mai sona sarina ka san dai waka mutane sai su ringa cewa kai ne kai don lokacin kuma idan kai waka sai a ga saboda ni murya ta ai double ce ai ka gane ka san kai mutane ba san kai ne Abdul Dipo ba Gaskiya ne. sai su ringa dauka kai ne Umar M Gaskiya Sharif ne. to ni ne Umar M Sharif wannan shine Abdul Dipo Kamar yanzu yadda za muke so ka kirkiran musu sabuwar waka yanzu a take domin su tabbatar da baiwa da basirar da Allah ya maka. kai yanzu ba sai Allah ba abin